Allah, wai simi wai. Kai, me faru? In simi sun gudu. Saboda me? A garin ya? Ayo kudi na. A garin ya, a garin ya. Ayo sun gudu. A garin ya. Sai a guri, sai a guri. Ayo Dubu sittin da uku. Dubu sittin da uku. Ayo dubu sittin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo. Allah ku bani na shiga na mai bidiyo. Kai ne ya faru? Lala ku zira mai jari. Ko ma ku ji? Ka zira mai jari. Wai nawa kasa ne? Nawa kasa? Ya ce in ba da kuɗi na zai samu. Kuma na zo na ba da kuɗi. Assalamu alaikum jama'a. Don Allah muna mai roƙon ku cewa ga duk wanda ya kalli wannan bidiyon ko a saman bidiyon ko a ƙasan bidiyon zai ga link din channel ɗinmu ko kuma idan kai comment za mu yi ma reply da link din channel ɗinmu. Don Allah don annabi ka je YouTube kai mana subscribe domin samun bidiyoyi daban-daban wanda ya shafi wannan. Don Allah ko kuma kai search din channel ɗinmu a YouTube Kauji TV domin samun muhimman bidiyoyi wanda ya shafi wannan abun wato insination. Sannan kai comment a kan wannan bidiyon ka bayyana ra'ayinka game da wannan cutar da kamfanin insination suka yi wa mutane. Dan Allah dan annabi muna neman taimakon ku yi subscribe channel din mu a YouTube kamar yadda Allah ya taimake ku dan Allah. Sannan kuma in dai a cikin YouTube din kake kallon wannan bidiyon dan Allah kada ka manta kai mana subscribe sannan kai like din bidiyon mu dan Allah mun gode.